da wa kake rayuwan, da wa kake zancen. Wani lokacin kyakkyawan nasiha zuwa ga wawa zagi ne, amma wani lokacin zagi zuwa ga mai hankali kyakkyawar nasiha ce. Sai sa ka san da wa kake zancen. Wani lokacin za a iya daukan kyakkyawar niyyanka sai a raina ka. Za a iya daukan kimanta mutanen da kake yi a matsayin rauni. Wani lokacin za su iya dokan ihsaninka da yanda kake kawo musu jiki sai su mai da kai wawa. Mutane za su iya kuskure fahimtar soyayya da wauta. Ba laifinka bane, ba laifinki bane. Amma idan ka yi zancen da wawa, dole zai tafka maka shirme. Sabida wawaye suke raina wanda suka nuna musu kauna. Idan ba ka son mutum ba za ka raina shi ba. Amma idan wawa bai son ka nuna mai soyayya sai ya raina ka ya ci mutuncinka.